Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani yau muna Damba inda muka kai ziyara aiki na wani katafaren masallaci wanda mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ɗauki nauyin gyara kamar yadda kuke gani, inda a hali yanzu mun samu damar zantawa daga ɗaya daga cikin jagororin wannan masallaci, na'ibi na wannan masallaci. Malam za mu so mu ji sunanka, sauraro za su so sunan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Tayyib Ibrahim nake, kuma ni ne na'ibin wannan masallaci. Masha Allah. To baba, kamar yadda kake gani mun zo ne domin diba yadda aikin ka tafiya na masallaci, kuma alhamdulillah gashi mun ga aiki yana tafiya sosai. Ga kuma idan mun lura duka ƙofofi dai ga su an sa su kamar dai yadda an ka fara, kuma aiki yana tafiya. Yanzu baba, wani irin jin daɗi za ku bayyana ga irin yadda wannan aiki yake tafiya da kuma irin ƙoƙarin shi mai girma ɗan majalisa? To alhamdulillah, jin daɗin da za mu bayyana wa in ma an ka sai a gama bai bayyano, don ba abin da muka dare da rana ba abin da muke ma wannan ɗan majalisa face addu'a. Masha Allah. Don idan mutum ya ma aikin alkhairi, ya annabi ya ce fa kafi ku saka mai. Wani irin saka mai za mu yi? Ba mu da kuɗin da za mu saka, ba mu illa fata ko yaushe mu ne mai fata alkhairi. To wannan ayyuka da suka yi, Allah ka sa su zan sanadiyyar shiga sa aljanna da shi da dukkan mahaifansa. Kuma a duk lokacin da muka kare salatu tarawih, duk lokacin da muka yi sallar juma'a, duk lokacin da muka yi sallar farilla, a zahar la'asar magariba ashari, sai masa cikin addu'a, sai mu masa addu'a. Masha Allah. Saboda jin daɗi mu bai ma misaltuwa. Gaskiya ne. Shekara da shekaru muna fatan mu ga wanga al'amari, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana, sai gashi Allah ya kawo mana. Da wasu bayan Allah kuma yan kishin garin ga Allah ya kawo mana bisa ga hanyar wanga aiki. Saboda haka mu godiyan ma da zamu ga wannan dan majalisa ba ma sai da zamu face kurun dai abubuwan da suke yi, ubangiji Allah sa shune sakamakon shigar sa aljanna da shi da mahaifansa gaba ɗaya. Sannan bukatarsa ta duniya da lahira muna roƙon Allah shi biya ba kowa, ba wanda ba mu san yaka bukatunsa ba, amma muna san cewa Allah biya mai dukkan bukatunsa na duniya da lahira. Duk abin da aka yi wallahi ya muna. Gaskiya ne. Kuma kana gani yadda aiki yake ci gaba, kuma yana ka tahiya tun da an ka fara aikin gaba ba tsaya. Gaskiya ne. Yanzu ga yanayin tafiya aikin babu wani kalubale ko wata matsala da aka fuskanta? Babu wani kalubale. Wanda yan korafi ne ana dan iya kai mashi dan majalisa? Babu wani kalubale, babu wani korafi da a cikin Allah, illa kurin tun shi kan shi injiniya da ya zo mun zauna da shi tun da ya zo nemi kwamiti, ya nemi mu farko kwamiti, a ce ni kuma ina a ciyaman kwamiti kuma. Mun zauna da shi bisa ga cewa idan an ga abin da ake neman gyara a yi masa magana, amma abin da yake fata zai sa aikin gaba cewa insha Allah kila ba za mu yi magana ba ma ga wani gyara, kuma har yanzu ba mu yi magana ba don ba mu ga abin gyaran. Masha Allah. Insha Allah. To muna fata aiki ya ci gaba da tafiya insha Allah, yadda an ka dauko shi ba tare da wani kalubale ba. Haka muke fata insha Allah. Sannan wannan aiki insha Allah ba mai yaci ma ga da yadda Allah, sai dai inda aka ga dan majalisa ya tsaya ya kai bai ya ce daga, amma Allah ɗaya ya sa duk abin da ma ba mai zato ba sai ga yi. Gaskiya ne. To masu kallo, takaitacciyar tattaunawa kenan da muka yi da wato na'ibin wannan masallaci. Muna godiya sosai baba da lokaci da ka bamu. Masha Allah. Idan muna da wasu bayanai za mu sake samun lokacin. To insha Allah, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi a dukkan magoya ba su, Allah ka dora su bisa ga abin da yake mafi alkhairi, kuma Allah ya sa ya kare da duniya da lafiya. Amin. Assalamu alaikum.